Allah ya sa mu dace. Hanya ta uku shine as-sabru wath-thabatu war-ridha bil qada'i, yin haƙuri da kuma dogewa da tabbata akan haƙurin da kuma yarda da hukuncin Allah maɗaukakin sarki. Idan muka yi haka, Allah maɗaukakin sarki zai wato ainihin albarkaci rayuwarmu kuma ya fitar da mu a cikin hali da muke ciki. Allah yana gaya mana cewa am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Shin kuna tsammani haka kawai Allah zai ɗauki aljanna ya baku a arha ba tare da Allah ya gwada ya ga su wane ne masu ƙoƙari, masu himma, masu tsayawa akan bauta a cikinku ba? Ba zai yi ba. Dole sai Allah ya jarrabe. Allah ya jarrabi annabawa, ya jarrabi wato ainihin annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Allah ya ce sai da muka jijjiga su wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce muka jijjiga imaninsu har sai da annabi da kansa da sahabbai suka ce wai kan yaushe nasarar Allah da ta, yaushe za mu samu kubuta da fita a cikin hali da muke ciki. Allah ya ce ala ku saurara, inna nasrallahi qarib, nasarar Allah a kusa take. Ina karanta mana ayan nan mu yi haƙuri, nasarar Allah a kusa take. Duk lokacin da kaga an shiga wahala, an shiga kunci, wahala ta kai wahala, an kai goro an kai mari, to wannan alama ce da take nuna cewa nasara ta yi kusa. Ana dab da a samu kubuta daga cikin irin yanayi da hali da ake ciki. Amma Allah ya ce inna ma'al usri yusra, lallai tare da dukkan wani kunci da wahala sauƙi na tare da shi. Duk lokacin da wahala ta yi wahala to sauƙi na biye da ita. Ya Allah ka tabbatar mana da wannan sauƙi. Abu na kusa da na ƙarshe wanda idan muka riƙe za mu samu kuɓuta, za mu samu nasara daga cikin irin yanayi da muke ci, shine taqwallahi azza wa jalla fi jami'il umur, shine jin tsoron Allah a cikin dukkan al'amura. Kowa ya ji tsoron Allah akan abin da yake ciki na rayuwa. Mai gida ya ji tsoron Allah akan iyalansa, mata ta ji tsoron Allah akan kiwo da Allah ya bata na dukiyar mijinta, yaron gida ya ji tsoron Allah akan dukiyar mai gidansa, mai gida ya ji tsoron Allah akan wato yaron gidansa, ya biya masa haƙƙinsa. Mai sana'a ya ji tsoron Allah akan sana'arsa, ka inganta sana'arka. Za ka samu mai shayi akwai cuwacuwar da yake, akwai ha'incin da yake da zalunci. Mai faskaren itace, ka duba mai faskaren itace wahala yake sha wurin faskare, amma inda za ka bar shi ka shiga cikin gida sai maka ha'inci. Shi ma ya ji tsoron Allah ya gyara. Kowa a cikin yanayin hali da yake ciki ya ji tsoron Allah ya gyara, ya sanya Allah a ciki, sai Allah maɗaukakin sarki mu ma wato ainihin ya tsare mana mutuncinmu da kuma rayuwarmu da dukiyoyinmu. Lallai rashin jin tsoron Allah yana daga cikin abu mafi girma wanda ya jefa mu a cikin hali da muke ciki. Ba shugabanni